Sound. Episode 9, Scene 16, My XCU, Take 3, Action. Barkanku da dare yan samari. Har yanzu kuna da sauran awa uku ne yanke hukuncin za ku ci kuɗin ku ne ko kuma za ku ci gaba da zaman jiran hukuncin mu a nan. Me kuke son mu yi? Idanu guda biyu kawai muke so a kan lokaci. Idan ha muka samu, to za mu iya muku alfarman jinkirin da kuka yi mana. Idan muka ƙi ba, To ku shirya wa mutuwa. Domin ba a cin kuɗin kuma a jiya mana baya. Ba a taɓa ba kuma ba za a taɓa ba. Daga yanzu zuwa wa'adin da muka ɗiba muku, ku zauna a shirye don karɓar hukuncin wanda suka juya mana baya a ɗibin. But Ya zarga sun yake. ai shi yasa shi kuma shi dole ba ya gane abin da yake wannan.